A cikin bidiyon mu yau mun kawo muku shiri mai suna Ganzar. Shiri ne wanda yake da kyau sosai na jarumi Ajay Devgan ne, kowa ya san shi babban jarumi ne. Kuma Hassarat Sultan ne. Kwana biyu ba mu kawo muku wani fim ba cikin wannan tasha mu. Mu kuma duk lokacin da muka kawo muku fim ne wanda yake da kyau sosai insha Allah ba tare da bata lokaci ba. Duk wanda yake buƙatar kallon wannan fim mai suna Ganzar sai ya biyo mu ƙarshen wannan bidiyo. Kuma kowane lokaci idan kana buƙatar kallon sabbin fina-finai, duk ranar Laraba da ranar Lahadi insha Allah akwai fina-finai wanda suke fitowa kamar 7-8 haka, duka fassarar Sultan ne. Idan kana buƙatar kallon wannan fina-finan sai ka ɗauki wannan lambar waya da muka ajiye maka, sai mu saka cikin group namu na WhatsApp wanda ake biyan kuɗi. Za ka iya samun duk sabon capture da ya fito insha Allah za ka iya kallon sa. Amma yanzu za ka iya kallon wannan fim mai suna Ganzar kyauta. Mu shiga cikin YouTube mu kamar haka. Yau bayan ka shigo sai ka taimaka ka danna mana subscribe, shine kai ma zai baka damar duk lokacin da muka saki sabon abu za ka iya samun sa. Amma idan kana buƙatar kallon kowane lokaci sai ka ɗauki wannan lambar waya tamu ka tuntube mu ta WhatsApp sai mu yi maka bayani yadda za mu saka cikin wannan group namu na WhatsApp wanda za ka biya kuɗi. Yanzu abin da za ka yi sai ka danna mana subscribe ko isa abone a nan. Sai ka danna mana like, shine zai bada kwarin gwiwa da za mu saka kawo muku duk sabon bidiyo. Abin da dole sai ka yi za ka iya kallon wannan fim mai suna Ganzar. Yawa da farko sai ka dangwala wannan wajen da nake nuna maka, ka natsu sosai sai ka duba wannan wajen za ka dangwala wajen nan. Sai ka dangwala shi kamar haka, za ka gani bulon rubutu zai fito kamar haka. Sai ka dangwala wannan bulon rubutu za ka iya kallon sa ba tare da bata lokaci ko ba shi da passport, ka gane. Sai mun sake haduwa cikin wani sabon bidiyo.